Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin da muke gabatarwa. So kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo cewa na rubuta yadda za ka wargaza security na kowace irin waya, haka ne. So insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu kawo muku hanyoyi da dabaru na yadda za ku bi domin ku wargaza ko tarwatsa kowane irin security da kuka sani na kowace irin waya. So a nan idan muka ce kowace irin waya, muna nufin kowace irin waya da ka sani a faɗin duniya. In dai waya an riga an ƙirƙire ta, so za ka iya amfani da wannan dabara da ke cikin wannan bidiyo domin ka cire dukkan security da ka sani wato an saka mai ta wannan waya. So ku biyo mu kai tsaye, sai dai muna roƙon ku kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku ƙoƙari ku danna mana alamar follow. So idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all, ta haka ne kaɗai za a iya sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So wani application ne muke ɗauke muku da shi, wanda ta cikin wannan application ɗin za ku koyi dabaru na yadda za ku fidda security na kowace irin waya da kuka sani. To a cikin wannan application ɗin an saka hikimomi da dabaru na yadda za ku cire kowane irin security na kowace irin waya. So waya Allah ko za ku yi amfani da abin da ya shafi technology software na irin abin da ya shafi computer, ko kuma za ku yi amfani da dabaru wanda ba sai kun yi amfani da ita computer kai tsaye ba. So da kuma wasu hanyoyi wanda za ku bi domin ku fitar da ita wayar taku ko kuma wata waya da aka sanya a cikin security. Sannan baya ga wannan, shi wannan application ɗin a cikin shi kuma za ku iya koyan ko kuma za ku iya sanin wasu code waɗanda suka kasance secret code ne masu yawan gaske na wayoyi kala daban-daban, ma'ana na Android kala daban-daban da kuka sani. So shi wannan application ba wai kai tsaye zai baka dama bane domin ka je ka fidda ita security na wayar da kake buƙatan ka fidda, a'a, sai dai zai taimaka maka ne domin ka san hanyoyi da kuma dabaru na yadda za ka yi domin ka fidda security na wannan wayar da kake so ka fidda security a kanta. So application ne mai kyan gaske, duka application ɗin bai daɗe da hitowa ba, a cikin wannan shekarar aka fiddo da wannan application. Hanyoyi ne, dabaru ne masu yawan gaske waɗanda aka tsaya aka tsara su domin fitar da kowace irin waya da ka sani a cikin security. So za ka iya wargaza kowane irin security da ka sani na kowace irin waya idan ka yi amfani da dabaru da kuma hikimomin da ke cikin wannan wato application. So shi wannan application shi ake kira da unlock any device. Application ne mai kyan gaske. A cikin wannan shekara aka tsaya aka ƙirƙiri application ɗin, kuma a yanzu application ɗin an riga an saka shi a cikin Google Play Store. Saboda haka za ka iya shiga a cikin Google Play Store ka rubuta unlock any device. So nan take za ka ga wayanka ta kamo maka hoton shi wannan application ɗin, sai ka shiga domin kai downloading ɗin application ɗin. Okay, so bayan ka yi downloading ɗin application ɗin sai ka je ka buɗe shi. So kun ga gashi nan, sai mu click ɗin shi. Zai nuna maka shafin shi na farko gashi nan kamar haka, unlock techniques, sannan akwai secret code. So sai mu clicking ɗin wannan unlock techniques ɗin nan. So bayan mu clicking ɗin shi, so akwai tsari kala daban-daban na yadda za ka bi domin ka fidda ita wannan wayar taka daga cikin security, ko kuma ita wannan wayar da kake so ka fidda a cikin security. Na farko za ka iya amfani da software, ma'ana idan kana da computer kenan za ka iya amfani da wato dabarun da ke cikin wannan application domin ka yi amfani da computer ka wajen hidda security na wannan wayar da kake so ka fidda security a cikinta. Misali bari mu clicking ɗin unlock by software ɗin nan. So kun gani gashi nan, hanyoyi ne ga su nan da yawan gaske waɗanda za ku bi domin ku fidda ita wannan wayar taku daga cikin security. Ga nan tool lab unlock go, pass Bab Android unlocker to Android bootloader unlock software, akwai Sky software tools for Android, akwai unlock phone. So ga su nan hanyoyi ne da dabaru masu yawan gaske, so waɗanda za ka bi domin ka fidda ita wayar taka daga cikin security. So sannan kuma akwai hanya ta biyu ta yadda za ka fidda ita security wayar taka.
ma'ana ta amfani da dabaru da hikimomi ba tare da ka yi amfani da ita wato kwamfuta ba. Ok, shine gashi nan wurin da aka rubuta unlock with 3x, sai mai click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi za ku ga cewa so ga hanyoyi nan da yawa wanda ake bi domin a fidda wayoyi kala daban-daban. So kamar wanda aka nuna unlock a Verizon phone, idan kana so ka fidda security na waya Verizon gashi nan unlock T-Mobile. So sannan kuma idan kana so ka fidda wayar T-Mobile ga ta nan, so ga tsarin nan. Sannan idan kana so ka fidda unlock KitKat and early version, ma'ana tsohon version na Android wanda ya riga aka gama amfani da shi, kamar irin abin da ya shafi version 4 haka, version 4.4. so irin waɗannan idan wayarka ta kasance cewa wato version 4 ce, so za ka bi wato dabarun da ke cikin wannan wato application ɗin ta hanyar shiga nan wuraren ka ga abubuwan da za ka yi domin ka hidda ita wannan wayar taka wato daga cikin security ba tare da ka je ga kwamfuta ba. So kun gani hanyoyi daban-daban ne waɗanda za ka bi domin ka fidda ita wayar taka. So ba zai yi ba a cikin wannan ɗan bidiyo wanda taƙaitaccen bidiyo a ce mun kawo muku wato duka wato abubuwan da shi wannan application ɗin ya ƙunsa a cikin shi. Sai dai ka je a cikin Google Play Store ka sauke shi domin ka bi ɗaya bayan ɗaya ka ga hanyoyin da ake bi wajen fidda kowace irin waya da ka sani. Sai mu dawo baya. Ok, sannan kuma idan kana da matsalar sim, ma'ana layin ka yana da matsala har an kulle shi, so ta cikin wannan application ɗin an saka dabaru masu yawa waɗanda za ka bi domin ka fidda shi wannan sim naka daga cikin wato security, ma'ana ka buɗe shi wannan sim naka so wanda aka riga aka kulle. Ok, so wannan su ne kaɗan daga cikin wato abubuwan da ke cikin wannan application ɗin. Sannan in kuka lura cewa za ku ga wurin da aka rubuta unlock network on Android phone, shi ma wani tsari ne na daban wanda za ka bi domin ka buɗe wato wayarka da kuma sim ɗinka daga cikin security. So application ne mai kyan gaske, saboda haka kada a bar ku a baya. Mun kawo muku wannan application ne domin kuma ku ƙaru da shi matuƙa, saboda application ne mai kyau wanda aka tsaya aka tsara shi. Sannan kuma daga bayan lokaci zuwa wani lokaci shi wannan application ɗin ana saka mashi dabaru da hikimomi na yadda za ka cire kowane irin security da ka sani a cikin Android da kuma iPhone da kuma abin da ya shafi wato irin wayoyi keypad haka. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan.